Assalamu alaikum, kuna tare da Hauwa Ayawa wanda kuka fi sani da Azeema a cikin shirin naku mai farin jini wato gidan badamasi. Ni? Inda kana so dai ka sani bari in gaya maka. Ina 24 yanzu haka. Yanzu dai ina joining computer na gama secondary school ina su ban samu ci gaba ba amma insha Allah very soon zan yi resume school. Ina so in karanta likita. Gaskiya ina dai son harkan fim sosai, zan iya ce maka mama ta tsohuwar producer ce a da tana harkan fim, so har da wannan ya ƙara bani sha'awa na shiga harkan fim. Hajiya Balaraba Ilara ba ni aka ba duka ba, ni na mata duka. A islamiyya ne muna karatu sai wani malaminmu Malam Musa yana ta magana yarinyar kai shiru ta ƙi yin shiru, sai da ce mata ke ba da ke ake yi ba, sai ta ce ina ruwanki a yawa, sai ce ha kamar ya malam na magana ki ce ina ruwana, sai na yi tsaki to akan me wannan tsaki da ne akan me zan mata, sai ce to ko za ta da ke ne sai duka. To daga nan dai muka tashi muka yi faɗa sosai ɗaya kacal. Gaskiya haka ne, har na ji ciwo da lokacin ma na yi kwanaki ban je makaranta ba, su kasan muna irin lokacin kan yaro ba hankali mugayen wasa sosai. Akwai wani step da muke ya kai 15 ko 20, to tun daga can muke durowa har ƙasa, so na zo durowa Allah bai sa na duro a daidai ba, kafa na ta gurɗe a time din. Gaskiya na yi jinya sosai, ba zan taɓa mantawa da wannan abin ba. Zan iya ce maka duka ina so a haɗa ni da jarumi, musamman labari ya zo min a yanda nake so, zan yi ƙoƙari in ɗauke kowane jarumi aka haɗa ni da shi. To gaskiya akwai su, zan iya cewa bari in magana guda ɗaya yanzu. Kaga ina da ƙungiya na wani kaina wanda nake taimaka ma mutane da shi, so ina so wannan abin ya me ake cewa irin karɓaɓɓa ya hambaka ne, ya hambaka fiye da na yanzu da nake. Muna zuwa gidan marayu, muna zuwa asibiti, muna zuwa gidan yari, muna taimaka, muna fita duk wata. Bana daɗewa zan shiga wanka kawai in fito, ba gaba ma fauda a fiska na ba, sai da na zo nan ma na ɗan samu abun baki na sa, kawai ina zuwa shaf in yi wanka in sa kaya in wuce wurin aiki na. In ga wani ko wata yana taimaka mawa waɗanda ba su da shi, abin nan yana burge ni, ina jin daɗi sosai. Na fi son jollof ɗin shinkafa da wake da busasshen kifi, kaya Allah na so sosai. Na so ina samu, amma wanda ya fi burge ni shine mun je aiki wani gida, so da muka je ba ma matan mai gidan fa ta bani kyauta ba, yaron mai gidan shi dai yana son Azeema gidan badamasi, an ce mai da ni ake aiki, kawai na ga yaro ya faɗo da gudu kan jikina yana ita ne nace ita ne wa wai Azeeman ba na ce ni ne, na rungume shi zan wuce fa an gaya maka, kawai ya je ya ɗauko turarukan maman shi, ni kawai ya miƙo min turare ne haka, na ce me zai yaro ƙarami fa, na ce me zai yi da shi, wai na baki na ce ka bani, wa yace ka kama, wai ni na ɗauka da, sai na je ɗakin maman shi sai take cewa la turaruka na ne fa ya ɗauka ya baki, na ce to ga dai shi nan, ta ce wallahi sai na tafi da shi, na ce a'a
ta ce in tafi da shi, to abin ya min daɗi, irin yaro ma ƙarami haka har yana son ka san abin farin ciki ne sosai gaskiya. Halayen da na fi ƙi shine in ga ana wulaƙanta ɗan adam, ba na su kwata-kwata. Gaskiya ba zan ce ina so, amma na kawai wallahi ina son gulma amma nawa kawai gaskiya, ba wai in yi na mutane ba tunda dai babu kyau, haramun ne, amma a gaskiya ko da za a gaya min zan dakatar da mutum in ce mai bana son ji, saboda abin zai bata min rai. Zan ce mai in dai ya kawo min magana wani ne akan yayi magana na, kawai ya dakata, bana son ji. Lokacin da fara kallon fim Safiya Musa, ina son ta sosai wallahi ina son ta, kuma ban taba ganin ta ba, ina da burin in ganta wallahi.